Salamu alaikum, kamar yadda kuke gani wannan sabon new platform ne wanda dazun nan ya fito fitowan shi ko 24 hours bai ba. Kamar yadda kuke gani ku tare za ku register za ku zo wajen da aka rubuta sign up din nan. Daga zaran ka danna sign up za ka zo nan wajen number waya za ka kamar haka nan za ka sa number waya haka. In ka sa number waya za ka zo za ka sa password. Bayan ka sa password sannan za ka zo za ka dauki wannan kudin 93273 din nan. Kafce kudin nan daga zaran ka danna za ka danna wajen sign up. Kana danna wajen sign up zai dawa zai wuce da kai. Za ka je za ka sa login. Ka kamar yanda kuke gani zai ya nuna maka hakan yayin sacin ya sacin already register sai ka dawo ka yi register kenan za ka dawo za ka yi login. Za ka zo za ka sa number line kamar yadda kuke gani hakan nan sai ku danna login. Daga zaran ka dawo zai nuno ma wannan page in ka dawo wajen main din nan za ku zo za ka ga gashi nan sun baka welcome bonus naira 500. Welcome bonus ɗinka ga ta nan a balance ɗinka. In ka tashi za ka dawo wajen Tesla din nan za ku ga yadda tsare-tsaren abubuwan nasu yake. Shi ne kamar yadda kuke gani ga nan wannan package 1 ɗin nan na farko kenan. In ka sa 2,500 kullum za su baka 10% na abin da kai deposit. Sannan ga nan na biyu shi ma paket 2 za ka ga naira 2,500 ne kullum za su baka 11% na abin da kai deposit shi ne zai daidai da naira 550 kullum. Ga nan paket 3 kuma za ka gan shi shi ma gashi nan in ka sa 10,000 za su baka 12%. Ma'ana za su baka 2,200 kullum na abin da na 10,000 da kai deposit. Gashi nan yanda kake so ya wanda kake so ga na 50,000 ma za su baka 14% kullum naira 700. Gashi nan za su baka tsawon kwana 100 ne. Gashi nan cycle tsawon kwana 100 ne. Nan ma gashi nan za ka si paket na 200 za su baka 15% wanda zai daidai da naira 15,500 a kullum. In ka tashi za ka zo wajen mining nan ka tashi za ka yi deposit. Daga zaran ka shigo za ka shigo wajen buy din nan. Buy now. Daga zaran ka danna buy now din nan. Zai kawo ka sai ka zaɓi wannan paket kake son siyan misali. Mu ce muna son siyan paket na 2,500 kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani za mu zo za mu ƙara danna buy now. Da zaran ka danna buy now za ka zo za ka ɗauki account number nan za ka tura a TouchPay. Bankin kenan TouchPay. Da zaran ka ɗauka zai fi dama da suna gashi nan sunan nasu. Break smart ultimate za ka tura mishi bayan ka tura za ka zo za ka raba I have made the payment. Da zaran ka danna za ka dawo fari za ka dawo fetin naka. Da ka zaran ka dawo za ka ya nuna ma balance ɗinka ya hau nan. To daga nan za ka fara daily earning dubayan 24 hours kuɗinka zai rinka hawa kamar yadda nuna muku. In na 2,500 din nan ne kullum za ku rinka samun naira 250 kullum. In kuma na 10,000 ka sa kullum za ka samu naira 2,500. To kamar yadda kuke gani yanzu zan nuna muku wani account wanda na yi register na yi withdrawing a cikin shi. Zan nuna muku yanayin yadda ya bi ya sauka. To kamar yadda kuke gani gashi nan account ɗina ga bari in shigo muku wajen withdrawal record. Ɗaya account ɗin nawa wanda na yi gashi nan kamar yadda kuke gani dazun nan minus. S1000 successful gashi nan ya sauka success yau ranar 9 ga watan 8 ƙarshe 17 da minti 50 har yanzu in ke jin ko minti 30 da withdrawal din nan ban yi ba. Wannan platform din gaskiya legit platform ne ya kamata a ce gaskiya ku yi shi kada a bari ku a baya. In ka tashi ga nan wajen shi an za ka zo za ka gayyaci mutum. Da zaran ka zo wajen inviting din nan za ku zo gashi nan level 1, level 2, level 3, level 4. In kun zo level 1 za su baka 10% na abin da mutum ya yi deposit. In ka zo level 2 za su baka 5% na abin da mutum ya yi deposit. In ka zo kuma level 3 za su baka 2% na abin da mutum ya yi deposit. Sannan level 4 za su baka 1% na abin da mutum ya yi deposit. Kuma duk aka wanda da kai register za su baka welcome bonus naira $500. Gaskiya platform ne yana da matukan kyau ya kamata a ce kar ku misin nashi ya kamata gaskiya a ce ku yi shi domin na jarraba na ga yana fita.